sallallahu alaihi wasallam ko sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda wanda mu a wurin mu shine mutum na farko mai daraja mai falala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ko shi a gurin maganar sa ba daidai take da ta annabi ba su kuma a gurin su ba haka bane maganganun a'imma su daidai suke da maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da suka rawaito daga a'imma su yana na a cikin alkafi to kaga anan mun sha bamban wajen usulul talaqi sai za mu daidaita wajen tafsirin alqur'anin ma bayan aqidar su dangane da alqur'ani din inda zaka dawo wajen abin da ya shafi tafsirin alqur'anin nan ma za ga bambanci in ka bude tafsirin su za ka gani yadda muke fassara alqur'ani yadda suke fassara daban wa qala Allahu la tattakhizu ilahayn ithnayn kada ku riki abin bauta guda biyu mu a gurin mu zamu ce kada ku shirka da Allah su ne ce ana abin da ake nufi kada ka hada soyayyar imami da ta wani wanda ba ta imam ba kamar misali kana